أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو لاربا 26 ga watan Agusta shekaran 2020 a wannan kira da muka saba na mayar da al'umma zuwa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzon Allah da haɗa kan al'umman musulmi baki ɗaya. To, kamar yadda muka sani, yau shi ne zama na hudu kai, yau zama na hudu a karatun fikihu da muke na ran Laraba. A nan akwai ƙa'ida ta ahlus sunna ta fikihu, tunda muna babin ruwaye ne, hukuncin ruwa. Sun ce a cikin fikihu sunna juz'i na ɗaya shafi na 11 at-taharatu. To a wannan shafi ƙa'ida na gaba ɗaya da aka bayar shine wal aslu fi hadal babi, asalin al'amari a cikin wannan babi anna kulla ma yasduqu alaihi ismul ma'i mutlaqan an taqyidi, duk abin da za iya aza masa sunan ruwa kai tsaye ba tare da an ƙayyade ba, yasihu tathiru bihi, ya inganta a yi tsarki da shi. Ma'ana idan za a tambayi mutum menene wannan, ya ce ruwa kawai, ruwa, to za a yi tsarki da shi. Amma za a tambayi mutum menene wannan, ya ce ruwan kok ne, to an masa taƙayyidi. Ko ya ce wannan ai ruwan tsami ne, ko ya ce wannan ruwan kaza ne, to wannan ba za a yi aiki da shi ba, ba za a yi tsarki da shi ba ma'ana. Amma in mutum zai kalla ya ce ruwa kawai, bai iya haɗa shi da wani abu, in ya zo kiran sunan shi, to ya zama ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Ƙala Allahu ta'ala, Allah yana cewa falam tajidu ma'an fatayammamu, in ba ku samu ruwa ba, so in dai za a kira abu ruwa kawai, to shikenan za a yi tsarki da shi. To wannan shine ka'idan da suka nuna a fiqhu sunna. To a karatun da muke gabatarwa kuma na riwayoyi da aka samo daga ‘ya'yan gidan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama game da hukuncin ibada, to muna babin ruwaye ko kitabu tahara, kitab na tsarki, babin ruwaye. Mun fara wancan laraban ko? To, fa'amma ma rawahu Muhammadu bin Yaquba an Ali ibn Ibrahim an abihi an Muhammad ibn Abi Umairin wa Muhammad ibn Ismaila anil Fadl ibn Shazan jami'an an Hammad ibn Isa an Harizin an Zurarata
an abi ja'fari alaihi salam. Abu Ja'far shine Imamu Muhammadul Bakir, shine baban Ja'faru Sadiq. Ja'faru Sadiq kuma malamin Imamu Maliki da Abu Hanifa ko? To shi Imamu Ja'faru dinnan wanda za mu fi ganin sunan shi a riwayoyin, za mu yi ta ji ana Abu Abdullahi, baban Abdullahi shine Ja'faru, to shine malamin Imamu Maliki. A gurin shi Imamu Maliki ya yi karatu. To ka gani wauta ne ma mutum ya ce ba zai karɓi karatu daga Imamu Ja'faru Sadiq ko hukunci daga Imamu Ja'faru Sadiq ba. Na ɗaya dai dama su annabi ya ce abi, a gurinsu aka ce mu karɓa. Na biyu kuma kai inda kake karɓowan ma can suka je suka karɓo, kawai sun dai canza ne suka kama nasu, shine matsalan kawai. Amma yau inda Maliki ya tsaya a iya abin da ya karanto daga Imamu Ja'faru Sadiq bai kama nashi hanyar ba daban, ta ai ba mu da matsala da shi, ko sai mu ci gaba da malikiyanmu. Amma tun da ya saba ya bar gidan annabi ya kawo nashi na kanshi, wannan kawai shi ne matsala, ko ba haka ba ne? Kuma mun gani a littafin Maulan Mushe Ibrahim inda ya ta kuka aiko shi Imamu Maliki da ya zo rasuwa saboda ya yi ma annabi ƙari a addininsa. To kaga mu kuma ba mu so mu yi wannan kuka in mun zo mutuwa, kaga gara mu kyale shi mu je mu bi annabi ko? Mu bi gidan annabi. To shi Abu Ja'far Imamu Muhammadul Bakir alaihi salam ƙala ya ce, idza kana al-ma'u akthara min rawiyatin lam yunajjisuhu shay'un. Idan ruwa ya zama ya fi rawiya ɗan tafki ne haka, ɗan ruwa ne kaɗan dai mara yawa, ruwa wanda ya ɗan taru. To in ruwa ya fi shi yawa, to ba abin da ke najastar da shi, mana ba abin da ke sa ya zama najasa. Za mu ga ƙarin bayanin a gaba insha Allahu. Sai ce she'un ko ya ce tafassaha fihi aw lam yatafassah fihi, ko abin ya lalace a cikin ruwan ko bai lalace a cikin ruwan ba, inda ya yawan shi ya kai wannan da ake faɗi, to babu laifi, illa an yaji alahu ko rihun yaglibu ala rihil ma'i, sai dai idan lalacewan abin da ya faɗa a ruwan ya lalace a cikin ruwan, kuma lalacewan ya canza warin ruwan, ko don ya zama haka ba za a yi amfani da ruwan ba. Amma in ba haka ba ne, to za a yi amfani da ruwan, babu laifi. To duk inda aka maimaita riwaya, inda aka maimaita karatu, ina tsallake shi don saving time, tunda wani wuri za ka ga an kawo kuma an maimaita irin shi kuma, wanda babu bukatan sai an yi ta maimaitawa. To fa'amma ma rawahu Muhammad ibn Ali ibn Mahbubin anil Abbasi an Abdullahi ibn Mugira an ba'di ashabihi an abi Abdullahi alaihi salam. An karɓo daga Abu Abdullahi Imamu Ja'faru Sadiq kenan alaihi salam, kala ya ce, idza kana al-ma'u qadira qullataini, idan ruwa ya kai yawan qullataini, qullatun guda biyu, an gane ko? Qullatun guda biyu. To qullatun din nan shine za mu gani ko abin nan su ma sunna abin da suke faɗi kenan, masu fikin ahlus sunna abin da suke faɗi kenan. Akwai hadisi, idza kana al-ma'u qullataini, in ruwa ya zama ƙulla biyu, to ba abin da ke sa ya zama najasa. Ƙullatun nan abin nan an ƙiyasta shi, kila mathematicians za su taimaka mana. Grams
akwai ritil, to ritilu ɗin nan, ritilu ɗaya shine 450 grams. Okay, an gane ko, to tan 600. Okay, so yawan shi kenan, to amma za mu ga bayani a gaba, an yi bayani an kwatanta da zira'i kawai, zurfi da faɗi, zira'i kaza. So an yi saving mu daga wannan lissafin, insha Allah. So in ruwa ya kai ƙullatai guda biyu, to lam yunajjisuhu shay'un wal ƙullatani jarratani, wuraren zuba ruwa ne. Ƙullatani su ne jarratani, an gane ko? To, wa amma ma rawahu al-Husayn ibn Sa'id an Uthman ibn Isa an Sama'at ibn Mihran an Abi Basirin qala sa'altuhu an kurrin min ma'in marartu bihi wa ana fi safarin qad bala fihi himarun aw bagalun to aw insanun qala la tatawadda minhu wa la tashrab minhu. To ya an tambaye shi game da ruwa ne, ruwa wanda ya taru, an gane, to wannan ya ce ya wuce ruwan amma kuma shi matafiyi ne, a ruwan kuma jaki ya fi tsari a ciki, alfadari bagalun ya yi fitsari a ciki, insanun mutum ma ya yi fitsari a ciki, ƙala sai ya ce la ta tawadda minhu, karkai alwala da wannan ruwan, wala tashrab minhu, kuma karka sha daga ciki. To dalili kuma shine ruwan ya kasance kaɗan kenan, an gane ko? Ruwan ya zama kaɗan, ma'ana fitsari da ake a ciki da sauran abubuwa da ake a ciki sun rinjayi ruwan. To tunda sun rinjayi ruwan ba za a yi amfani da su ba, in muka duba wancan ƙa'ida. Domin aka ce ruwan me wannan za ce ruwan fitsari ne, saboda ya nuna alaman fitsari ya rinjayi ruwan bai da yawa, shi yasa ba za a yi amfani da shi ba. To, sai an tambaye an abi Abdullahi Imamu Jafaru Sadiq ya ce, ko annahu su'ila, to an tambaye Imamu Jafaru Sadiq anil ma'i game da ruwa, wanda ruwa ne amma kuma ya bulu fihi dawabu, dabbobi na fitsari a ciki, faƙala tagayyarar ma'u, ko faƙala in tagayyarar ma'u, idan fitsarin ya canza ruwan, fala ta tawadda minhu, wa in lam tugayyirhu, in kuma fitsarin bai canza ruwan ba, an gane ko, idan ruwan bai canza ba, idan abwaluha, fitsari da dabbobin suke a ruwan bai canza ruwan ba, fatawadda minhu, to za ka yi alwala da ruwan. An gane karatun ko? Ruwa ne dabbobi suna shiga su yi fitsari a ciki, to shin za yi alwala da shi? Shi ne imamu ya ce za yi alwala da shi idan fitsarin da suke a ciki bai canza ruwan ba. Ruwan yana nan abin shi a matsayin ruwa, bai canza kala ba, kuma baya wari, to za a yi alwala da shi. An fahimta ko? To, amma idan fitsarinsu ya canza ruwan, to ya ce karka yi alwala da wannan ruwa,
wa illam tugayyar abwaluha ko fatawadda amma bai canza ba kai alwala. Wa kadhalika damu, haka jini idan ya zuba a cikin ruwa, an gane, idza sala fil ma'i ko wa ashbahuhu, haka jini idan ya zuba a ruwa ko makamancin jini, sai a duba jini ya canza ruwan ko bai canza ba. Idan ya canza ruwan ba za yi alwala da shi ba, in bai canza ba za yi alwala da shi, saboda wani ko ɗiga ruwa jini yayi a ruwa ba zai amfani da shi ba ko. To shine ake gaya mana za ka yi amfani da shi matuƙan jinin ba ya canza ruwan ba ne. To, nan shi ma abin nan, wannan ya ce, na gaya ma Abu Abdullah, Imamu Jafaru Sadiq, alma'ul ladhi la yunajjisuhu shay'un, menene yawan ruwan da zai zama babu abin da ke mai da shi najasa. Faƙala ko ƙala sai ce zira'aini umuquhu fi zira'in wa shibrin sa'atuhu, an gane ko? Zira'ani umuquhu fi zira'in wa shibrin abin nan sa'atuhu. Ga misalin ruwan, idan ruwa na ajiye, an gane, to ka zo ka tarar da ruwa ya taru, ko ruwan sama aka yi ko kuma ruwa ne dai abin shi a zaune a gurin, to in nisan shi zurfin shi ya kai zira'i biyu, zira'i shi ne nan ko? In zurfin shi ya kai nan so biyu, ma'ana ka tura hannunka kila ya shanye hannunka duka, nan ya kai zira'i biyu ko? Kai bai kai ba ko? To amma zira'i biyu, in dai zurfin ruwan ya kai zira'i biyu, sannan faɗin shi ya kai zira'i 1.5, an gane, to ba abin da ke canza shi. An fahimta ko? To ya zama ruwan da za yi amfani da shi, ko da in dai babu kalan shi bai canza ba, warin shi bai canza ba, ɗanɗanon shi bai canza ba, to ko da abu ya faɗa a ciki za yi amfani da shi, in ya kai wannan yawan. Ana fahimta ko? Kun san wannan fikihu ne sai a hankali, kuna bi a hankali ko? Kullataini, yawa dama na ce bayanin shi na can gaba ko, za a yi mana bayanin shi da zira'i, so shi ne zira'i kenan. Idan ka ga abu ya fada a ruwa ko najasa haka za a yi bayani a gaba, ya faɗi a ruwa, to da ka saka hannunka sai ka ga ya shanye zuwa zira'i har so biyu, ninki biyu zurfin shi, sannan yana da faɗin da ya kai zira'i 1.5, to ko da abu ya faɗa ciki ya fi ƙarfin abin da ya faɗa cikin. An fahimta? Ko da ƙazanta ne ya faɗa ciki, to ya fi ƙarfin ƙazantan, sai dai in ƙazantan ya zo mai yawa da har ya nuna a ruwan, ya canza kalan ruwan, kaga ya fi ƙarfin ruwan kenan, ko kuma ya canza warin ruwan ko kuma ɗanɗanon ruwan, to ba za yi amfani da shi ba. Muna tare? To, a nan Ibn Abi Umairin ya ce, ruwiya li an Abdullahi, yani Ibn al-Mugirati, yarfa'uhu ila Abi Abdullahi, Ja'faru Sadiq alayhi salam, annal kurra 600 ritlin, shine bayanin ɗazun kurra, inda ruwan da yawan shi yake kaiwa in abu ya faɗa ciki bai zama najasa, sai dai abin ya canza ruwan kala ko ɗanɗano ko warin shi, to sai ce nawa ne yawan ruwan da in abu ya faɗa ciki bai canzawa, shine ce abin nan ritil guda biyu, ma'ana grams 600 grams,
shine ritil ɗaya times 2. An gane ko? So, amma bayanin zira'in nan dai duk ya warware komai ya sauƙaƙa wa'yannan. In dai ka tsoma hannunka a ciki zuwa zira'i, zurfin kenan ya shanye, ka sake ka saka, nan gaba ma za mu ga yadda za mana misali da gwiwa. In dai ka sa ƙafanka ruwan zurfin shi ya kai gwiwa, ko sannan faɗin shi yana da faɗi da ya kai zira'i 1.5, to shi kenan ko datti ya faɗa ciki, za ka yi amfani da ruwan matuƙan dattin bai rinjayi ruwan ba. Wato yana da kyau a kula da waɗannan karatuttuka, saboda mutane suna wahala sosai, don za ka ga mutum ya ajiye ruwa zai yi wankan janaba, ba komi a hannun shi wankakke ne tas, amma hannun shi ya taɓa ruwan sai a ce bai wanka. Sai dai a zubar da shi. To shi yasa mu bi wayannan karatu a hankali, karatuttuka na fikihu. Akwai ‘yan bambance-bambance da za mu tarar daga karatun gidan annabi da wanda muka sani da na fikihu da muka baro ko a baya na maliki shafi hambali hannafi. To za a samu wayansu ‘yan bambance-bambance, to sai mutum ya natsu sosai, don karatun kun ga har yanzu fa yana tafiya tare ne. Har yanzu, inda littafin sunna ma muke karatu haka ɗin ne still, yanda nake karatun nan, an gane, to amma bambance-bambancen suna zuwa wurare kaɗan-kaɗan ne haka, to in ba mutum ya lura ba sai ka ɗauka duk ɗaya ne, a ba ɗaya ba ne, kuma duk inda aka samu bambanci, to dole ka saki wancan, ka kama wannan don wannan shi ne gaskiyan. To, Abu Abdullahi ina yanke isnadin. Abu Abdullahi alaihi salam Imamu Jafaru Sadiq ƙala ƙultu lahu, wanda ya tambayi Imamu Jafaru Sadiq ya ce, na ce masa, algadiru fihi ma'un mujtami'un tabulu fihi dawabu, ruwa ne na gadir ma'ana tabki, wani tabkin ruwa ne da ya taru, amma kuma dabbobi suna fitsari a ciki, wata lagu fihi kilabu, karnuka ma suna shan ruwa, suna lasan ruwa a ciki, suna shan ruwa a ciki, wa yaktasilu fihi junubu, kuma masu janaba suna wanka a ruwan, suna wankan janabansu a ruwan. Ƙala ya ce, idza kana qadra kurrin lam yunajjisuhu shay'un wal kurru 600 ritlin, to in dai ruwan ya kai yawan kurrin, shine wancan bayanin da zurfin zira'i 2, faɗin zira'i 1.5, to in dai ruwan ya kai shi yawa, babu laifi, za ka iya zuwa ka yi alwala da ruwan, alwalanka ya yi. To kaga a haka kawai mutum ya ga ruwa irin wannan ana wanka a ciki sai ji bai iya alwala da shi, ko? To shine ake gaya maka idan ruwan yawan shi ya kai wannan da muka yi bayani, to za a yi alwala da shi babu laifi. To, babu hukumil ma'il kathiri idza tagayyara ahadu awsafihi, ruwa ne mai yawa amma kuma ɗaya daga cikin siffofin ya canza, siffofi 3 da muka sani, ko warin ruwan, ko ɗanɗanon ruwan, ko launi kalan ruwan ya canza, imman launu awu ta'amu awu ra'iha, ko launin shi ko ɗanɗano ko kuma warin ruwan. To da kaji ruwa yana wari shikenan, ko kuma kaga kalan shi ba yanda ka san shi bane, to sai ka kyale shi, ko kuma ka ɗanɗana sai ka ji yana wani ɗanɗanon da ba san shi da shi ba, to shi ma sai a kyale shi. To anan Abu Abdullah Imamu Jafaru Sadiq kenan alaihi salam, wanda ya tambaye shi, na gaya muku ina yanke abin nan ɗin isnadin. To, an tambaye shi, ƙala sai ya ce, sa'altuhu anir rajuli, na tambayi Imamu Jafaru Sadiq game da wani mutum,
ya murru bil ma'i wanda ya wuce wani ruwa, wa fihi dabbatun mayyitatun, amma a ruwan akwai wata dabba matacciya, dabba ce ta mutu a ruwan, ko kodi antanat har ma ta rube ta lalace a cikin ruwan. Ƙala sai Imamu Jafaru Sadiq ya ce, in kana natinu algaliba alal ma'i fala ya tawadda, idan lalace wanda wannan dabba ta yi a ruwan yarin jayi ruwan, an gane yarin jayi ruwan har ma ruwan yana wari kenan ko ba za yi alwala da wannan ruwa ba, wala ya shirab kuma ba zai sha ba. An gane ko? To sai sai Imamu Ja'faru Sadiq an tambaye shi, ƙala sa'altuhu anir rajuli, na tambayi Imamu Ja'faru Sadiq game da wani mutum, game da mutumin da ya kunu ma'ahul labanu, yana tare da madara. An gane ko? Yana da madara a gora, yana tafiya kila a cikin daji sai lokacin sallah ya yi, amma yana da madara ne a goran shi nono. A ya tawadda'u minhu lissalati, zai yi alwala da nonon nan don ya yi sallah? Ƙala sai ce la, a'a ba zai alwala da madara ba, inna ma huwal ma'u was-sa'idu, abinda alwala biyu ne kawai, ko a yi da ruwa ko a yi da ƙasa, ba nono a ciki. Ko dai ya zama da ruwa aka yi alwala ko kuma ya zama da ƙasa, shi kenan. Kun gani, kun sa akwai wayansu ƙungiya wanda suna alwala da madara, suna alwala da coke sosai, suna alwala da coke da sauransu, saboda kuma hadisi hadisi suke karantawa. Allah ya da Coca-Cola yake su buɗe kwalban coke su yi alwala su yi alwala da shi, wai saboda annabi ya yi alwala da nabis, tsumi. Akwai hadisi da aka kawo annabi ya yi alwala da nabis, ya yi alwala da tsumi, to su ma suna alwala da coke da fanta. Baka san tsumi za mu gani ai a gaba. A tsumi, kamar misali su a lokacinsu suna yin tsumi kamar da dabino, sai a jika dabino a ruwa, ya daɗe a ruwan har ya canza ya zama giya. An ga, na ruwa annabi da giya hadisi ne. To, wannan tsumin kafin ya ƙarasa ya zama giya, in aka cire dabinon kafin ya gama fermenting, to ya zama tsumi. To shi ne aka ce annabi ya yi alwala da shi. An gane, to kuma nan za ka ga tun da har ya riga ya zama tsumi, ɗanɗanon shi ya canza, ɗanɗanon ruwan, warin shi ma ya canza, kalan shi ma ya canza. Amma kuma so tun da annabi ya yi alwala da tsumi, su ma suna yi da coke da fanta. Haka kawai mutum zai aiki yaro fanta sai ya alwala da shi, ko maltina. Da shi kenan dai ya ce za yi alwala da madara, ka gani ko? Ana tambayi Imamu Ja'faru Sadiq, za mu yi alwala da madara? Sai ce, ai, mu yi sallah? Sai ce, a'a, ba za yi alwala da madara ba. Ƙala la, ya ce, a'a, inna ma huwal ma'u was-sa'id.
ko ka yi alwala da ruwa, in ba ruwa ba ne to shikenan kawai sai dai ka yi tayammama. An gane ko? To, nan babu isti'imali ko as'aril kufari, kafiri ya sha ruwa ya rage, su'ur, shi ake kira su'ur, as'ar jam'in shi ne, su'ur, mutum ya sha ragowan ruwa, mutum ya sha ruwa ya rage, ko dabba ta sha ruwa ta rage, to nan kai na tsallake wani hadisi barin karanta muku. To, an tambayi sa'altu Aba Abdullah, na tambayi Aba Abdullah alaihi salam an su'uril ha'iri game da ragowan ruwan mai haila. Mace mai haila sai ta sha ruwa ya rage, za yi alwala da wannan ruwan? Ko kuma za a yi tsarki da wannan ruwan? Ƙala sai ce, tawadda bihi, ka yi alwala da shi, wata wadda min suril junubi, haka mutum mai janaba don ya sha ruwa ya rage, ka yi alwala da shi, ba abin da ya samu ruwan. Idza kanat ma'amuna, an gane ko? In dai mai hailan ta kuɓuta daga dattin da zai ɓata ruwan. Condition kenan, shi ne sharaɗi, an gane ko? Wataktasilu kuma wataktasilu ya daha qabla an tudkila hal ina'a, kuma za ta wanke hannunta kafin ta sa shi a cikin ruwa. An gane? Ko kuma an tudkila hal ina'a, za ta wanke hannu kafin ta sa ruwa. Mai haila kenan, haka ma mai wankan janaba zai wanke hannun shi kafin ya saka a cikin ruwan wankan janaban shi. Amma babu laifi idan mutumin da ke mace mai haila ta wanke hannunta da kyau, ko sai ta zo ta sa hannunta a ruwa ta yi wankan haila, ta yi wankan tsarki, to kai kana iya alwala da sauran ruwan. Shi ne abin da ake gaya mana. To kaga wani zai ce, wannan ruwa ya ɓaci ko? Bai ɓaci ba, za ka yi alwala da shi. Kuma duka kowa ma haka ne, har sunnan ma duka haka ne. Duk karatun da muke yin nan ana tare. Ai wasu wurare ne kawai da suka rabu da malaman ahlul baitin suka kamo nasu, amma wayansu wuraren ai ba su iya barin su haka ɗin ake tafiya, amma daga baya kuma ya kaga sun tsallake sun kama wani abu daban. To shikenan in ta wanke hannunta kafin ta sa a ruwan, ko mai janaba ya wanke hannun shi kafin ya sa a ruwan, kai kana iya alwala ko wanka ma na janaba da sauran ruwan, saboda wa qad kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gutasilu huwa wa Aisha fi ina'in wahidin, da shi da nana Aisha suna wanka a ƙwaryan ruwa ɗaya. To kaga in mai janaba ya saka hannu a ruwa, ba za a yi wankan janaba da shi ba, ko ba za a yi tsarki da shi ba, tunda nana Aisha ta saka hannunta, kaga manzo Allah ba zai amfani da shi ba. So abin da ake karantar da mu a nan, tunda suna wanka a ƙwaryan ruwa ɗaya, ta sa hannu ya sa hannu, to ana iya amfani da ruwan da mai janaba ko mai haila ta yi amfani da shi in ta wanke hannunta kafin ta saka a ruwan. An gane ko?
to waya ga tasilani jami'an kuma sukan yi wanka tare. Prof. To sai wannan da na gaya muku ko amfani da su'ur na kafirai suka sha ruwa suka rage, ba musulmai ba ne, sun sha ruwa sun rage, mai hukuncin ruwan, to shine ake cewa Abu Abdullah alaihi salam annahu kariha su'ura waladin zina, ɗan zina, mai ko kiran shi? Shege ko? Shege ake cewa, to ɗan banza ko? Ya ginye ci. To shi ya ginye ci ɗin. Ok, shi ne sabi? To shi kenan dai ɗan zina idan ya sha ruwa ya rage, Imamu Ja'faru Sadiq bai ce ba za yi amfani da shi ba, amma ya ce makaruhi ne, bai so a yi amfani da shi ba gurin alwala ko tsarki. Ma'ana in kana da wani ruwa da ba shi ba ka yi amfani da wancan, in kuma babu kana iya amfani da wannan ɗin ma, ba wai ya ɓata addini ba ne, an gane ko? To amma makaruhi ne, ba a so haka ba wai laifi ba ne. To wal Yahudi haka ba Yahudu ne ya sha ruwa ya rage, za ka yi alwala da ruwan? Za ka yi wankan janaba da ruwan? Za ki yi wankan haila da ruwan? Amma makaruhi ne, an karahanta. Wan Nasrani haka ba Nasare, Kirista ya sha ruwa ya rage, ko ta sha ruwa ya rage, zaki alwala da ruwan ko za ka yi alwala da ruwan? Za a yi, amma makaruhi ne. In an yi alwala da shi alwalan ya yi, amma in aka yi da wani ruwan ya fi. An gane bambancin makaruhi ko? Ba a so ka yi da shi ba, amma ba wai ya ɓata addininka ba ne. To amma saboda nuna dai wata naƙasa da ke tare da wa'yannan da aka ambata, wal mushriki haka mushriki, shi ma mushriki idan ya sha ruwa, wani mai bautan gunki ya sha ruwa ya rage, za a yi alwala da shi, an gane ko? Kuma za a yi wankan janaba da shi, amma makaruhi ne. Imamu Ja'faru Sadiq ya ce makaruhi ne yin haka. To amma a sai ce wa kullu man kalafal islam, haka duk wanda ya saba ma musulunci, an gane wanda addinin shi ba na musulunci ba ne, in ya sha ruwa ya rage, za ka iya alwala da shi, amma an fi so ka yi da wani ruwan in ka samu wani. An fahimta ko? Wa kana ashaddu zalika indahu, wanda kuma ya fi tsanani a gurin Imamu Ja'faru Sadiq wa alayhi salam, wanda ya fi na ɗan zinan, ya fi na Bayahudan, ya fi na Nasaran, ya fi na wanda addini shi dai gaba ɗaya ya saba musulunci, ya fi na mushriki, wanda ya fi su muni gaba ɗaya shine su'uran nasibi, ragowan ruwan wanda ke faɗa da ‘ya'yan annabi. Kaji karatu daga Ahlul Baiti ko? Kai tsaye malam. To malam da za ka yi faɗa da ‘ya'yan annabi, ai gara ka yi Kirista. Kaga abin da makin nufi kenan. Gara ka yi Kirista, faɗa da ‘ya'yan annabi kan ai faɗa da annabi ne.
kuma kai ma faɗa da kai, ai faɗa da ‘ya'yanka, ai faɗa ne da kai, ko? Faɗa da ‘ya'yan annabi, faɗa ne da annabi. To da za ka yi faɗa da annabi ka ai ba na sha faɗi ba na ce, Allah ya kiyaye kuma ya kiyaye, ko? Na ce Allah ya kiyaye kuma ya kiyaye. Inda zan zama kamar malaman nan da ke cin mutuncin annabi, suke goyon bayan masu cin mutuncin annabi, wallahi da na bar ma annabi musuluncin shi, da na bar mishi addinin shi in je wani abun. Bai yi wannan faɗa da kai ko ina ci maka mutunci kuma na addininka, ko? So ma'anan shi kenan. Ya fi mushiriki, mai faɗa da gidan annabi, to nashi ya fi muni, ya fi Kirista muni, ya fi Yahudu muni, ya fi mushiriki muni. Shi ɗan zina ai kusa yake, ko? Ai shi a kusa yake. Yawwa shi wali ne yayi a cikinsu. To ai abin da ya sa kaga aka sa ɗan zina, shiru na ai akwai hikima a ciki. Hikiman da ke ciki, shi ɗan zina ai laifin shi ne? To amma hikiman da ke ciki, yanzu ɗan zina ya sha ruwa ya rage, ana jin ƙazantan a yi alwala da ruwan da ya sha ya rage, ko? Ai, wannan karantarwa ne zai sa mutane su san irin illan zina, za su san abin da ke cikin zina ba ƙarami ba ne, tunda duk ɗan da aka samu ta wannan hanya abin kyama ne, ka gani? To ɗan zina ya sha ruwa ya rage, an ce kai haƙuri fa za a alwala da abin da ka sha rage ba don kai ɗan zina ne. Malam ɗan zinan nan shi ya yarda ya yi zina ya haifi ɗan zina? To nasibi gara mushriki. Allah ya sawaka. Ba na faɗa suna gani kamar wasa ake yi ba, ai san je lahira za su san da gaske ne. Annabi wasa ne, faɗa da annabi, faɗa da ‘ya'yan annabi, kuma ‘ya'yan annabin nan ba su cancanci a yi faɗa da su ba. Ko malaman nan da kuke bi, malaman sunna su Imamu Maliki, Imamu Shafi'i, Imamu Wai, ku karanta littafansu ku ji irin maganan da suke yi a kan wa'yannan ‘ya'yan annabin da suka karantar da su. Kowa a cikinsu ya zo magana sai ya ce, Faridu zamanihi. Imamu Malikin ya zo magana kan Jafaru Sadi zaka ji ya ce, Faridu zamanihi, zamanin shi ba kaman shi. Kowane ɗan annabi a zamanin shi, malaman zamanin suna cewa babu kaman shi, sannan su fara bayani, su ce a ibada, tsoron Allah, wane ne, haƙuri ne, haka dai za su yi ta lissafi ba kaman shi. Sai ka ce baka da maƙiya kaman su, me suka yi? Ko? Annabi ya ce a bi su, in ba za ka bi su ba shi kenan, ka je ka bi abin da za ka bi. Musulunci ma da babansu ya zo da shi kama bari ba ruwan wani. Ko, amma me yana faɗa da su yaƙansu ka ci musu mutunci ka abin nan, su wannan. To, shi kenan. Nasibi ko? To, sai har yanzu dai an tambayi Imamu Ja'faru Sadiq alaihi salam ko an fadilil hirrati, ruwan da mage, kyanwa, dangi, ruwan da mage, kyanwa ta sha ragowanta, ko washati akuya, walbaƙarati
sanuwa, wal ibili raƙumi, wal himari jaki, wal khaili doki, wal bigali alfadari, hadde zuwa wasu ba'i abin nan, walwahashi kai tukunko, walwahashi dabbobin daji, wasu ba'i da masu farauta, masu dagi, dabbobi masu farauta, su zaki da sauransu, su damisa. To ruwan da suka sha ya ragu, sun sa baki a ruwa sun sha, sai ya ragu, yaya zan yi alwala da ruwan, zan yi wankan janaba da ruwan, zaki yi wankan haila da ruwan, shine tambayan. Sai ce falam atruk shay'an illa wasa altuhu anhu, yace ni fa ban bar komai ba sai da na tambaye shi yanda ya fara lissafin nan, kyanwa, akuya, saniya, kaza kaza, yace na ta lissafi ina ta kiran sunayen abubuwa, sannan a ƙarshe faƙala sai ce la ba asabihi, ba laifi. Alayhi salam. Babu laifi. Kana kiwon akuyanka sai ta zo ka ajiye ruwa za ka yi alwala, sai ta zo ta saka baki ta sha, sai ka jira ta sha ta rage maka ko? In ta rage sai ka ɗauki saura ka yi alwala da shi. Babu komai, la ba asabihi. To, hattan ta haitu ilal kalbi, to ya ce ni ban bar komai ba ina ta kiran sunaye abubuwa har na zo kan kare. Har na zo kan kare, faƙala sai ce rijisun najisun, wannan ƙazanta ne, najasa ne, la ta tawadda bi fadlihi, kara kai alwala da ragowan kare. Wasbub dhalikal ma, ka zubar da wannan ruwan, ko? Masu kiwon karen nan, masu kuɗi ko? Masu kuɗi da masu farauta, to masu kuɗi da ke kiwon kare, ka ije ruwan alwalanka, sai karenka ya zo ya saka baki, to kar ka jira da ya gama sha, sai ka zubar. Ko, ya ce, ka zubar da ruwan, wa gasilhu biturabi, sannan kwanon da ruwan yake, ka wanke shi da ƙasa. Ka fara goge shi da ƙasa, zuba ƙasa a ciki, kai ta goge shi da ƙasa da farko, awwala marratin, karo na farko goge shi da ƙasa, summa bil ma'i, sannan ka wanke da ruwa, kafin ka yi amfani da shi. Ko buta ko kwano, ka wanke shi sosai da ƙasa. Akwai hadisi da ahli sunna suke kawa na idza walagal kalbu fil ina'i ko yugsallu sab'a marratin, in kare ya sa baki a ƙwaryen ruwa za a wanke so 7, ulahunna biturabi aw ukhrahunna, wai na farko za a fara da ƙasa ko kuma na ƙarshe ya zama da ƙasa. To anan ahlul baiti sun ce za ka wanke da ƙasa sai ka wanke da ruwa shi kenan. A'a, so biyu ne kawai. Na farko ya zama da ƙasa, na biyu kuma ka wanke da ruwa ka zubar shi kenan, sai ka ci gaba da amfani da kwanunka. Ya wannan ya fi kama hankali ko? Saboda dafi, kare yana da poison, ka gane ko? Kaga zaki ai bai da poison, shi zaki kawai ƙarfi ne, amma kare, ba ka ganin kare ciji mutum sai an yi allura, ko? Sai an mishi allura, kare yana da poison. Ai, bakin kare ba kiyaye. Hai, na lillahi, amma sai ga turawan nan, sai ka ga mace tana kisin kare. Suna ma kwanta da kare, subhanallahi.
ka ga mace ta saka bakinta bakin kare, wai bebinta. Oh, mai sauki ne wannan? Hada mai farauta? To, ni na tsallaka can gun turawa ashe nan cikin gida, Okay. Masu farauta suna ci abinci da karnuka. Oh, ayya. O kare na sha suna sha. Kwano kuma abinci ma gashan ce suna ci tare da kare. Ba kyau. Ba kyau. Yawwa. Ka detergent ba? Su ba su, to ba sai ka yi sunna ba ka yi da ƙasan ko kana da detergent? Shi ne sunna, ka yi da ƙasan. Tun inda ƙasan ya ƙare, ba a inda muke zaune ba mu samun ƙasa, sai ka ce ina da omo. Ko? To, amma tun da ana samun ƙasa sai ka yi da ƙasan, tun da ƙasan suka ce a yi kuma ana samu, ba a samu ba ne. An gane? Suna da sabulu. A lokacin, kai, ba suna wanka ba? Suna wanki. Suna wanke rigansu a yi, prof. Wai saboda ba sabulu a lokacin, suna da sabulu. Suna da nasu sabulun, kuma ba sai suka ce ƙasa. So sa ƙasan yafi, ko da za ka sa sabulun, ka sa wanda suka faɗan, don akwai sirri a cikin ƙasan wanda babu a sabulun. To, an tambayi Abu Abdullah ko? Kuna daina karanta su yi sinadi saboda kare ɗauki lokaci tun da abin nan madugun tafiyan shi ne Imamu Jafaru Sadiq ko alayhi salam to ya ce ƙala ya ce laisa bi fadli su'uri ba'sun an yi tawadda'a minhu wa yushraba minhu. An gane ko? Sai ce babu laifi ruwan da aka sha aka rage, ko mutum ko dabba suka sha ruwa suka rage, babu laifi a yi alwala da shi, ba laifi a sha in za a iya sha, ko? Amma wala yushrabu min su'uril kalbi. An gane ko? Sai ce, amma ba a sha daga ruwan da kare ya sha ya rage, illa an ya kuna haudan kabiran yustaka minhu, sai dai ya zama tafki babba wanda ake zuwa ana ɗiba ruwa. Kamar mutanen gari haka, kamar ƙauye, za ka ga suna da wani tafkin da kowa ke zuwa ɗebo ruwa. To don kare ya zo ya tsaya bakin ruwan ya sa baki ya sha, bai hana ku ɗiba ku ci gaba da sha ba, saboda girman ruwan babban tafki ne. Malamai sun ce, in kaji suka sa baki, sun ce ba kyau, to bari mu bi imamu a hankali. Mu ji me zai gaya mana. An gane ko? To, an tambaye shi, anil ma'i game da ruwa, tabulu fihi dawabu, dabbobi na fitsari a ciki, wata lagu fihi kilabu, kannuka na shan ruwa a ciki, sannan wa yagta silu fihi junubu, masu ji wankan janaba na wanka a ciki. Ƙala sai ce, idza kana qadra kirrin,
lam yunajjisu shay'un. Wannan karatun da muka yi a baya ne, in dai ya kai yawan wancan ruwa da muka yi misali ɗin nan, to shi kenan babu laifi. An tambayi Imamu Jafaru Sadiq ko an abi Abdullahi alaihi salam ƙala, idza asabatir rajula janabatun, idan janaba ta sami mutum, ko in janaba ta samu mutum fa da kala yadahu fil ina'i, sai ya sa hannun shi a ƙwaryan ruwan, fala basa in lam yakun asaba yadahu ko shay'un min almaniyi. Mai wankan janaba ne ya zo ya ajiye ruwan wanka ko ƙwaryan wankan ko bokiti ko ko da ke ba wankan janaba da bokiti ko, to ƙwaryan ruwan shi dai, to da ya zo sai saka hannu a ruwan ya kama wanka, sai ce babu laifi, ruwan bai ɓaci ba, sai ce sai dai idan maniyi ya taɓa hannunsa. An gane, idan akwai mani a hannunsa kuma ya zo ya jefa hannun a cikin ruwa, to ba zai yi wanka da ruwan ba. An gane ko? Abin da ya sa ruwan zai ɓaci, kaga wannan karatun kaman zai saba mana baya cewa datti kaɗan bai ɓata ruwa. Shi yasa na kawo cewa ba wankan janaba da bokiti. Ruwan wankan janaba ai kaɗan ne, ko ɗan kaɗan ne bai da yawa, to ga mani kuma a hannun shi, in ya saka kaga yana iya ɓata ruwan. Tunda kaga wankan ruwan janaba ai bai kai zira'i biyu zurfi ruwa ne ɗan kaɗan kawai ake wanka da shi. Za mu gani a gaba mun zo babin alwala insha Allahu, za ku ga ana alwala ne da mudunnabi ɗaya. Alwala mudunnabi ɗaya ake ɗibawa, sannan mudunnabi uku ko sa'i ɗaya, mudunnabi uku ko hudu, sa'i mudunnabi biyar ne ko? Amma akwai mai hudu ko biyar ɗin ne kowanne. To sa'i ake amfani da shi gurin wankan janaba, wannan babban mudunnabi wanda ake aunawa ɗin nan, wannan ana auna shi so hudu ne, to wanda ake auna ɗaya gaba ɗayan nan, to da shi ake wankan janaba. Kaga kuma ruwa kaɗan ne, to hannunka ga datti, maniyi ne ma, sai ka tsoma a ruwan, kaga ruwa ya ɓaci. Ɗayan shi da shi ake wankan janaba. Yawwa zai kai buta, kaman ƙaramin buta haka ko? Ko babba ne? O ya fi buta? Ok, kai ashe, ta kenan. To sai dai akwai mani a hannunsa, to wannan. Na tambayi Aba Abdullahi alaihi salam, ko an jarratin wujida fiha wannan, ina ne karatun yake? Yawwa, a ƙwaryan ruwa ne, ko abin nan matattaran ruwa, sai aka samu su abin nan ya mutu a ciki, sai ce alƙihi wata wadda minhu wa in kana akraban fa ahrikil ma'a. Ok, hunfasa ya mutu a cikin ruwa, sai Abu Abdullah ya ce ka cire shi ka yar, ka yi alwala da ruwan. Ya ce amma idan kunama ne ya mutu a cikin ruwa, ko in kunama ne fa'aharikil ma'a, sai ka zubar da ruwan, wata wadda min ma'in gairihi, samu wani ruwa daban kai alwala da shi. Ko sannan wa an rajulin ma'ahu ina ani
wani mutum ne yake da ƙwaryan ruwa guda biyu, duka biyun akwai ruwa, ko, waƙa'a fi ahadihima ƙazarun la yadri ayyuhuma huwa, cikin biyun ya ajiye wannan ƙwaryan ruwa ne, wannan ƙwaryan ruwa ne, ko, sai ya ga an jefo ƙazanta, sai ya ji ƙazantan ya faɗa ruwa, ko da ya waiga sai ya ga a cikin ya tabbata ruwan shi ne kawai a gurin, so a cikin ruwan shi dai ƙazantan nan ya faɗa, amma wanne ne cikin biyun bai iya ganewa ba. An gane, ga ruwa biyu dai amma ya tabbata ɗaya a ciki ƙazanta ya shiga, to wanne ne a ciki ƙazanta ya shiga bai iya ganewa ba. To sai la yadri ayyuhuma huwa, ko bai san wanne ne mai ƙazantan ba, walaisa ya kudiru alama in gairihi, kuma bai iya samun wani ruwa in ya zubar da wa'yannan. Iyakan ruwan kenan, in ya rabu da wannan ruwan kuma ba inda zai samu ruwa a inda yake, to yaya zai yi? Ƙala Imamu Jafaru Sadiq ya ce yuhriquhuma, zai zubar da ruwan duka biyu wa ya tayammamu. An gane ko? Sannan sai ya yi tayammama. Saboda ƙwaryan ruwa ne ka gani kaɗan ne, ƙazanta na ɓata shi, ba ruwa ne mai yawa da zai rinjayi ƙazanta ba. So kuma bai gane wanne ne mara ƙazantan ba, ko? To sai zubar da su duka, kada ya yi alwala da ruwan da yake shakkan shi, ka san ba a son shakka a addini. Wannan ruwan in ka ce to bari yi da wannan baka san ko shi bane mai ƙazanta, in ka ce to bari dai yi da wannan baka san ko shi bane, to don ka kore shakka gaba ɗaya sai ka zubar da ruwan duka kai ta yammama. An ƙazanta ya shiga ruwa kaɗan shi kenan, ya ɓata shi, ya ɓata shi. An gane, domin mai ƙazantan ya rinjayi ruwan ko bai canza komi nashi ba. Saboda akwai ƙazantan da kalan shi kalan ruwan ne. An gane ko? Kalan ƙazantan za ka ga kalan ruwan ne, to in ya faɗa a cikin ruwa kaɗan zai rinjayi ruwan, to kaga sai a ƙyale shi. Shi kenan ko? Sai ya ce an Ali ibn Ja'farin ko an akihi Musa ibn Ja'far Imamu Aliyu Rida alaihi salam abin nan an Ali ibn Ja'far, okay, Ali Imamu Jafaru Sadiq yana da ɗa mai suna Ali, kuma yana da ɗa mai suna Musa ko Musa Al-Kazim, ba shi ne baban Musa Al-Kazim ba, Imamu Jafaru Sadiq, to yana da kuma ɗa mai suna Ali, ɗan uwan Imamu Musa Al-Kazim kenan. To shi ɗan uwan, shi Ali ɗin ya tambayi Imamu Musa Al-Kazim ɗan uwansa, ya tambaye shi. Ya ce, Sa'altuhu ani dajajati, na tambaye shi game da kaza, wal hamamati, da tattabara, ko, wa ashbahihima da makamantansu, ta ta'ul azirata, summa tadkhulu fil ma'i, sun sa ƙafa sun je sun taka ƙazanta, ko? Kazanka ta fita kiwo ta je ta shiga juji ta taka datti kazanta su kashi ne su wai duk ta tattaka a kafanta shine sai ta dawo gida to ta dukulu fil ma'i sai ta zo ta shiga ruwa
da ta shiga wannan ruwan yutawadda'u minhu lisalati ɗan uwan Musa Al-Kazim alaihi salam ke tambayan shi zai alwala ku duba shi alin nan da ke tambaye ma Musa ɗan Jafaru Sadiq ne fa baban su ɗaya fa ko amma gun ɗan uwan yake karɓan addini baban su ɗaya amma bai cikin waɗanda annabi ce mu karɓi addini a gurinsu don shi ba imamu ba ne, amma baban shi ɗaya da imamu, amma bai ce tun da ubanmu ɗaya ni ma na isa ba, agun ɗan uwan yake fatawa yake karɓan addini, ina gare ka, ina ga kai. Wannan al'umma dai ta. Ya ce ma ɗanwan za yi alwala da wannan ruwan ta tako ƙazanta sai ta zo ta tsoma ƙafanta a ruwa, za yi alwala da ruwan ƙala sai ce la, a ba za yi alwala da shi ba, illa an ya kunal ma'u kasiran sai dai in ruwan mai yawa ne, kaga maganarmu ya dawo ko? Sai ce, abin nan, kadira kurrin min ma'in, gwargwadon yawan wancan yawan ruwa da muke bayani, mai zurfin zira'i 2, mai faɗin zira'i 1.5. An gane ko? Fikihu ba ni son muna daɗewa. Ku dinga sanar da ni da wuri. Tunda fikihu ne wannan ba ni son muna daɗewa, ko minti 30 aka samu yayi in kuma awa ɗaya ne, don shi yasa kun ga ina ta bin shi a hankali saboda fikihu ne, harkan ibada ne, to kuma kaga fikihu mutane za su so su saurare shi su bi shi a hankali su fahimce shi su canza wanda da suke yi in ba yi daidai da wannan ba za su zubar to in ya yi musu yawa ba kyau to shikenan mu bar shi haka ko mu ƙara hadisi ɗaya to shikenan to menene muka abin nan in ruwan da yawa ne ko kaza ta ko ƙazanta in ruwan da yawa ne babu laifi an gane to kun ga shi karatun fikihu ba yin shi da garaje saboda ana so jama'a su fahimci ibadansu da an riga an kawar da su daga ibadan to sai aka ce a sa'altu aba abdullahi alaihi salam na tambayi imamu Jafaru Sadiq alaihi salam anil ma'is sakini game da ruwa zaunanne ruwan da baya gudu stagnant wanda baya gudu ya kunu fihi aljifatu kuma ga mushi a ciki so ruwa ne baya gudu amma kuma gashi yana da girma kaman tafki ne amma kuma ba mai gudu ba kila ko ya taru ne saboda ruwan sama ya tara ruwan ko kuma ruwa ne dai wanda ke tsaye baya gudu kuma sai ga mushe a ruwan ayasluhul istinja'u minhu za iya tsarki za iya kama ruwa za iya tsarki daga wannan ruwan ko faƙala sai ce tawadda kai alwala min aljanibil akhari daga ɓangare ɗayan ko tunda shi mushe ai akwai gefen da yake to sai ka kauce ma mushen ka koma tsallake ka je kai alwalanka a gurin wala ta tawadda min janibil jifati kar ka yi alwala a gefen da mushen yake ya layi a karatu fa
Eh. Ah, to an tambayi Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam anil hiyadi game da tabkuna za a ce ko tabki. Yubalu fiha ana wanda ake fitsari a ciki, tabki, kasan tabki ko pond, ko? To wanda ake fitsari a ciki. Faƙala sai ce, la ba'asa, babu laifi a yi alwala da ruwan, idza galaba launul ma'i launal bauli, idan kalan ruwan ya rinjayi kalan fitsarin. So, A'a ruwa ne yana tsaye a maina da yawa, kamar pond haka, ko tabki. Kaga tabki a yafi ruwan alwala yawa, babban ruwa ne. To sai ana zuwa yi fitsari a ciki, a kasan wasu suna da wannan, ba kyau kuwa, amma za mu gani a gaba ma insha Allahu, babu kyau fitsari a ruwa. Masu fitsari a ruwa ba kyau, za mu ga maganan Sayyidina Ali a kai a gaba insha Allahu, bai da kyau, ko kai musu kashi a ruwa ba kyau, an gane? To amma ya zamanto mutum zai zo fiya ya kama fitsari a cikin ruwa. To sai tun da ruwan tabki ne, teku kuma? Wannan shi teku ai komi ya ɗebo bai cutar da shi. Ai teku komi ya ɗebo bai cutar da shi. Wannan ana nufin tabki, ɗan ruwa haka ijiye, ana fitsari a ciki. To in dai kalan fitsarin bai rinjayi kalan ruwan ba, babu laifi. An gane ko? To bari mu kawo ɗayan nan sai mu tashi a wani babi sabo ko? To an tambayi, an Ali ibn Jafari, an akihi Musa, shi Ali dai ɗan Jafarun nan, har yanzu gashi yana tambayan ɗan uwansa, ya gani? Ɗan annabi fa, ɗan uwan imamu, ko? Amma bai ce mishi mai kai duk abin da kake ji ina ji ubanmu guda, bai yi haka ba. Ka gani? To, tunda imaman annabi ya ce abi, kaga shi bai ce to tunda ubanmu guda ni ba zan bi ka ba, a'a yana bin ɗan uwa yana tambayan shi abin da bai gane ba na addini. Kai kuma ka ce a maliki. Hai, akwai matsala da kam. To, Ali ɗan Jafaru Sadiq, ɗan uwan Musa Alkazim, ya tambayi ɗan uwansa, ko ƙala ya ce, Sa'altuhu an rajulin, na tambaye shi game da mutumin da ra'afa ya yi haɓo. Haɓo kuke kiran shi ko? Jinin hanci. Me da nufanci? Menene? Egbala? Yegbala. Yegbala to. To haɓo ake cewa. Wai haɓo, ba haɓo ba, haɓo. To shi kenan dai Allah ya ji. To mutumin da ya yi haɓo, ka san kawai kana zaune masu yin shi sai su ga kawai jini na fitowa hancinsu, ko an ɗan buge su ko wani abu ya same su, wani koren shi ne ɓaci sai kama haɓo. To sai jini na fita a hancinsa, ko fasara zalika damu, kita an sigaran, sai ya zamanto, sai jinin ya zama ya ɗiga, amma ɗigo ƙanƙani, fa'asoba ina ahu, sai jinin ya samu kwanon ruwansa,
hal yasluhul wudu'u minhu, zai ya alwala da wannan ruwan, yana tambayan ɗan uwansa. Mutum ya yi haɓo sai jinin haɓon ya ɗan ɗiga haka a cikin ruwan alwalan shi, zai ci gaba ya alwala da wannan ruwan koko. Ƙala sai ɗan uwan Imamu Jafaru Sadiq ya ce masa, in lam yakun shay'un, an gane ko? In lam yakun shay'un yastabinu fil ma'i fala ba'sa, in babu abin da ya bayyana a ruwan. So jinin ya ɗiga a ruwan alwallan, amma ko da aka duba in ba ka gaya ma wani ba bai sanin a wani abu ya ɗiga a ciki. So in ba abin da ya bayyana bai nuna kalan jini ba, mana kaɗan ne ƙwarai. Ruwan ya rinjaye shi yanda jinin ya ɓace a ruwan, ba iya gane ma, bai taɓa kalan ruwan ba, bai taɓa komi nashi ba. Sai ce fala ba a sa wannan babu laifi, za a iya alwala da shi. Wa in kana shay'an bayinan fala yutawadda'u minhu, in kuma jinin ya bayyana to ba za a yi alwala da shi ba. An fahimta ko? In jinin an gan shi gashi, kai wannan jini ne a ruwan nan, ba za a alwala da shi ba. Ko kuma ka riga ka haddace farin ruwan, ka san yadda farin yake, amma da jinin ya ɗiga a ruwan sai rage ma ruwan kala, ya rage mishi farin, yadda ka san ruwan na ko abin da ya same shi, ba za a yi alwala da shi ba. To nan zan bar ku yau insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.